باب منا الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، أو مسلمي نا السوام إن غيدكو أمانتي سنوكو دايكي أما كما كيمين أفوا أورم مغانا دوني حوسا نا بانا في رباني بانكو حوسا daga base ba isa Hausa na na karatu ne yanda aka sa baki na ya fito haka ba da dadi ba ba kamar na su malam ba malam Ibrahim ba isa bi mana Hausa ko dan fari wani abu ma kin ce garkuwa sai fari shi haka yanda ko kallon kuwa yanda aka sa a wurin karatu aka sa a baki na haka zan fade shi don ni shigowa na an sawam ina gan so uku kenan. Na farko mun zo wazi ne 2010 wani train station bayan tuna wurin ma akwai wani masallaci daga station wurin nan sawam ga. Na biyu nazo na karbi aure ne na tanawa nazo na aure ku ne isa kuna aure na can akara daga tashi ale ba ku hankuri. Na uku shine cewa zuwa tuna sar da juna insha Allah. Yau karatun mu da damu tunasar juna da shi yana da lakabi, yana da take. Sunan taken shine bambancin sunna da suna. Ana da sunna ko na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ana da suna wadansu na takama da sunna alhali kuwa suna kawai suke da shi a wurin sunna kuma da bata da mutane suke. Dan fara magana na da bayani akan yanzu mutane na cewa na kawo wani abu wani kungiya mai sunan salafiyya. Wai yanzu an samu wasu mutane an salafawa ne kuma kungiyansu shine salafiyya, har ma a wurin mu ana cewa limamin mu shine Malam Ibrahim Muhammad mai lakabi da al-hujja hujjatul islam, wai shine limamin wannan kungiyan. Isa bari wannan in zama da shifida daga bayan karantu muku da abinda nake da shi a gabana, daga baya kuma mika waliman don a maida shi wani marjini ga talibai ilimi wanda za su sa abin ga amfani da wannan takada. Na farko dai salafiyya ba wani kungiya bane na farko kenan, don bamu da limam, babu limamin mu, bamu da organizer, babu chairman ko secretary, babu. Don in aka ce ana da kungiya, ai ana da wadanga abubuwan ko, ai ana da chairman, ana da sunan shi secretary, ana da treasurer wanda ke ake rigima da shi akan kudi ko masallacin ko ban san ko kuna da treasurer ba. To sai ku ga ko shi kullu ana rigima da shi, yawa shi ana ce committee na masallaci kenan. To salafiyya kwata kwata ba kungiya bane, amma bari mu koma menene ma'anar salafiyya, kuma kafin mu kawo ma'anar salafiyya sai mu ce menene ma'anar salaf kuma ina aka samo shi. Na farko salaf an guntata magana ne, an summarizing shi ne cikakken magana shine salafu salih, as-salafu salih, kuma tare da alif wa lam, kuma izama an-na'at wa man'ut, ko kuwa izama mudaf wa mudaf ilayhi. Izama salafu salih mutanen kirki, magabatan kirki,
ko kuwa izama as-salafu salih izama mutanin kirkin suwa kenan muna nufi annabi sallallahu alaihi wasallam shine farko nabiyu da tare da sahabansa wadanga sune magabatan mu mu musulmai da wannan al'umma da musulunci da muke sune farko al'umma da Allah subhanahu wa ta'ala ke ce musu kama kuntum khaira umma kune fiyayen al'umma wadannan su ake cewa salaf wani yace to she na cikin qur'ani ne ai yarin a larabce na cikin qur'ani kama yanda Allah subhanahu wa ta'ala yace afa Allahu amma salaf ala ya yafi da abinda ya gabata muka ce wadanda suka gabata suka shude a musulunci suna ne da sahabbai Allah kuma na cewa ai Allah ya yafi abinda ya wuce kan kalmar salaf ya zo ko amma ba da manan salafu saliba to a qur'ani kenan to a bangaren hadisi fa wani yana cewa ai ko da haka ne ko da annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai annabi da sahabansa sune salaf ai annabi da sallallahu alaihi wasallam da kai shi ai bai use wannan kalmar salaf ba isa me yasa ku da ku kira kanku salafiya ko salafiyun ko salafawa muka ci ai karya kai ai ba karatu kai zangai kai wa yace maka annabi sallallahu alaihi wasallam bai amfani da kalmar salaf ba a lokacin a cikin sahih muslim ina ce mana na fatima radiyallahu anha a lokacin da ciwo ya same shi annabi sallallahu alaihi wasallam ina kwance fatima na damuwa ina ce ma fatima radiyallahu anha ittaqillaha wasbiri wa ni'mas salafu ana laki annabi ina ce ma fatima ki hankuri kuma ki ji tsoro Allah kuma madalla da na zama salaf a gare ki ni da ka duba ka ta abin ga addinin ki ai wannan madalla da shine isa nabiyu kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da kalmar me kalmar salaf to menene salafiyya salafiyya shine hanyar da ake addinin musulunci kenan a takaice hanyar da ake addini shine kabi annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar sahabansa wannan hanyar da ake bi shi ake kira salafiyya kaga ba kungiya bane bi mana yau ka tashi kai qur'ani da hadisi a bisa fahimtar wadannan mutane annabi da sahabansa da wadanda suka bi su da shari'a al-qarn al-thani wa thalith tabi'ai da wadanda suka bi su a cikin shari'a in ka bi qur'ani da sunna kan wannan fahimtar ka bi hanyar salafiyya kenan dan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa man yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi'a ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira alayki ay Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa duk wanda zai sha bamban da annabi sallallahu alaihi wasallam annabi left shi yi right anguwa ma ana kiran shi info biyan te nyumonta bi mana in wani me shi na zuwa nan sai kai ka gudu ka bi can haka suke da annabi eh duk wanda zai aka da annabi ya bi nan shi e biyo can annabi ya bi right shi bi left duk wanda zai haka da annabi bi mana ba fahimta annabi ba da magana annabi zai aiki ba na farko kenan min ba'di ma tabayyana lahu al-huda bayan an bayyana mai shiriyan na biyu kenan bi mana qur'ani da sunna an bayyana dukan su yayi bamban da su bayan kuma an zauna da shi an ce ga hanya annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya sha bamban da na annabi wa yattabi'a ghayra sabilil mu'minin kuma ya sha bamban abi hanyar da bana mu'minai ba sabilil mu'minin aka ce al mu'minin mu'minan wane ne mu'minan a lokacin da aka sauka da wannan aya sune sahabbai annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda zai bi wani fahimtan ba kan wannan fahimta ba Allah yana cewa nuwallihi ma tawalla da mu juya husken shi a inda shi ya dogara abinda yasa soyayya shi cikin da mu juya husken shi kuma kalli wurin wanuslihi jahannama kuma da mu jawo shi mu kai shi jahannama wa sa'at masira jahannama kuma shine mafi muni a ce mutun ya koma a wurin yasa na farko bin qur'ani na biyu magana annabi sallallahu alaihi wasallam na uku shine qur'ani da sunnan na kabisu a bisa fahimtar mu'mine kada ka bi wani anya ba na nasu ba bi mana yau wani yazo ya ce ai la ilaha illallah ai yana da falala to she
yace to tunda yana da fa yasa mu mu shifi da wannan ya sunan shi dan farin me farin kalle wannan abin da ake shifi da sai su zauna kai sa don la ilaha illallah yana da abin ga falala sai mu kewaye shi muna ta la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah me yasa sai ay la ilaha illallah yana da falala sai to sai wannan qur'ani lalle ya tabbatar da haka annabi kuma ya tabbatar da haka amma yanda kuke yin annan da kuke bin sin daga cikin sahabban a waye fahimta kuma waye wannan aikin da kuke yi she ce babu she ku ce mai Allah ya ce ni wallahi ma ta walla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira wannan batani isa kan wannan hanya ake kira salafiyya wadanda ke bin ake ce musu salafiyuna ba sunan su bane a wani terminology ne da ka ga wannan ina bin musulunci ba a fahimtan kowa ba ba a fahimtan Abubakar ba ba a fahimtan Ali ba ba a fahimtan Malik ba ba a fahimtan Abu Hanifa ba ba a fahimtan kowa ba don dukan su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hanya isa kai kuma in ka tashi da ka fahimce cewa wannan shi yana bin annan da magabatan suka bi ba kowa ba ba wani shehi ba ba wani limamin ba wannan shi yake ce ma salafi me bin wannan hanya kuma asiri yake ya jara duk lokaci da aka kawo mai dalilai kuma ba da wasa ba da sassauci ba me yasa sai malai yace a lokacin sa kuma malam na magana in akwai lokaci malai a ta mini ishara kan lokaci in akwai lokaci dan karantar maganan bagawi ne in akwai lokacin karantar da sharhi da Imam Zahabi da Imam Matar e kawo cikin wannan magana su lokacin Imam Bagawi ana magana qarn khamis ne bi mana the fifth generation of Islam the fifth century of Islam baya an samu su Imam Bukhari da sauran su kenan su aka samu su Imam Bagawi a lokacin sai Imam Bagawi ke magana abin da yasa ana da littafai sunna amma sai shi kuma yazo jaddada wadansu abubuwan ciki har ma yasu sharhi yace me yasa yace wali anni ra'aytu alama adati ila durus abin da yasa shine na gan flags na musulunci ya sunanci pillars na musulunci abinda ke rike da musulunci aka karantar da shi mutane ba yake da shi karatu a ce mace ya kamata ta yi kaza namiji ya kamata yi kaza lima ya dukkan su da ake shugaba kaza ayi nan ayi dukkan su amma ba aiki da su wa galaba ala ahli zaman hawa nufus kuma mutane wannan zaman da wannan lokacin malaman su har ma son zuciya ya gallabe su malaman kenan da mutanen su yanzu haka inda ya tambaya akan wani mas'ala wanda ke tambaya yake tambayan malami shi yana son malami ya bashi amsan daidai yanda shi tun dama tunanin shi ya ngo abinda tunanin shi ke ga mai daidai ne yazo yayi tambaya ne don ka wafaka mai wannan tunanin nashi in ga khalafa mai sai ce kare kake ke ba malami bane muna da manyan malamai eh don me sai da malai sai musu manyan ba tunda su za ringuna guda tara malami guda isa nan karkashin isa nan isa nan isa kai mutum haka amma yanzu malaye bullo nan dole kace babban malami haramu ne kuma kai mutum guda ka sa rigan tara kai ka dai don a ce maka babban malami haka za a ce musu sai su ce ai muna babban malamai manyan malami me yasa ba ba shi amsa yanda shi tun dama ya hango ba malamin kuma wallahi a yau da ka je wasu kasashe na musulmai malami zai bada amsa ai mai tambaya sai ce mai to amsan dai mu ya mu baka wanda da ka gamsu kuma da wanda da ka yi fushi akwai guda in muka baka ka yi fushi guda kuma da ka ji dadi wani cike kake so mu baka yau eh sai ce baka ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya in tubra lakum tasu'ukum kada ku yi wasu tambayoyi da yanda aka ba ku amsa da ku ji hushi ya wani cikin kuke so sai ka ce a to in dai bani haushi eh to sai dai aje gaba kani ko malamin kuma son zuciya ya rinjaye su
yau abinda muke cikin kenan ko ba abinda muke cikin kenan ba malamai su zauna su karanta da mutanen mana yanzu suka zama ɗan alhazai suka zama sarakuna suka zama ɗan politics ba zamu ce politics haram bane don yanzu muna bukatan almajirai ilimi wanda suke da takwa da ilimi su tsaya a kwatin wannan kasar da namu ta Ghana musulmai su rike yasa ba da mu ce kana shiga politics amma abinda nake cewa shine sun zama da politics tasan nono na saniya shine za ta ana dai wurin dai wannan abin ga makale wannan kuma nan kawai dai ba magana wallahi sun zuce ya gallabe su ne kuma karatu ma aka kawo musu karatu ga abinda Allah ya ce ga abinda Annabi ya ce shi da to mu da mun muka kawo sunnan Ghana yanzu shi abin da dame shi ya kawo sunnan Ghana yasa ba ruwan shi to sunnan wa ka kawo sunnan Annabi ka kawo ana kawo maka sunnan kai kuma kana wani takama da kai ka kawo sunnan Ghana sunnan wa sunnan shaytan ya kawo sunnan wa ka kawo ana kawo maka yanzu haka a ce to yanzu ya za a ce inda yi sallah haka kai aka yi sujudu na biyu sujudu na farko ta biyu ya za a ce shi a zauna kafin a tashi mu ba mu taba gani ba to aka kawo mai ga sahih bukhari hadith malik bin huwairith ga tirmidhi ga nasai hadith ya sunan shi abu humayd sa'idi ga kaza ga littafin malamai na magabata ga sunan duka ga musannaf na ibn abdurrazzaq ga musannaf na ibn abi shayba ga kaza aka sai ce to amma dai mu ɗan sunna wai ba mu so haka kaga wannan ɗan sunna ne ko ɗan suna a ban ji ku ba suna ko sunna to ɗan sunna ne ko ku sunna ku ce ku ba shi ku ke so ba suna ku ke so ko sunna suna ko yawa su kenan ina fata kuna gane su yanzu yawa malai ce falam yabqa min ad-dini illa ar-rasmi sai yake lokacin shi a lokacin shi imamu ya sunan shi bagawi wai falam yabqa min ad-dini illa ar-rasmi sai ba abin da ya saura a cikin musulunci sai da kaji suna kawai suna illa al-ism suna kawai kaji ahlus sunna wal jamaa mu musulmai ne ahlus sunna wal jamaa to a lokacin da zai za a kawo shi a ce ahlus sunna wal jamaa malami da kawai aka kawo shi wurin mike ya ji Allah rahma ka gangaro ga insha Allah rahma ya fara da karatun Qur'ani A'udhu billahi minash shaitanir rajim to waye ga maka inda fara karatu za a fara khutuba za a fara magana da Qur'ani ake fara da Qur'ani ko khutbatul haja da khutbatul haja ne aka zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam to aka ce ahlus sunna wal jamaa kuma an zo ai bid'a kagan yanzu sunna ya kare ya sauro me suna kaji shi malaman sunna ne su taru a wurin guda wai me zai wai zai suna sunan wa aife yaro wane sai a taru a cikin masallaci sai a kawo sunan yaro sai ɗan sunan su zauna wai zai ma yaro suna ina ka samu wannan kaji wai ɗan sunna ne wani zai yawo wai a wurin walima da ake ci abincin sai a samu wani malami yana sai da sunan sunna fa wai shi yana sai zai yi wazi wai ai innamal a'malu binniyati sai niyyar shi shine yanzu mutane sun taru a waye musu da kai wannan kuma bid'ai amma da sunan me sunna wannan sunna ne ko suna yawa wani da malam daga wurin mu daga can aka ce to shi eje kan radio eh harbe an bid'a eje famusu daga baya to aka ce wani babban mai kudi yana wurin bazo fadi sunan dai ba soro nake eh kama wurin sunna dai wurin sunna dai da mu fadi don wannan kuma yana cikin aikin mu na jaru wa ta'dil mun talibai yana cikin wurin sunan ka ya kamata da fada amma yasa ba soro ke jin ba amma inda bai kama ba fadi aka ce wani babban mai kudi kuma yana da alaka da su da yaran su yaran mai shi mamacin sai aka kira shi aka ce malam zai adon shekara ba nama ba kwana 40 ba kaga shi ya wuce sun bid'an nan aka ce zai kwana shekara abin ga shekara 1 year anniversary sai shi ya karbi kudi kuma mu san shi ya san mu
kuma da sunan sunna yake dawa yaje kan radio cewa to jama'a muna sanar da cewa dai ma Alhaji wane wane da ayi mai ba fi dawo in fadi ba wai da ayi mai sadaka to sadaka kaman ya isa ranan kaza a wurin kaza za taro ayi kaza malam wannan sunna da yi ko yana da sunan da ne Allah ya samu gani ba bin da ya saura kawai da sunan da ka taji wai musulunci wai sunna wai annabi yake bi kawai da ka taji haka sunan musulunci kawai wai a lokacin ma da yake na lokacin su Imam Bagawi abinda ake ji shine sunan kawai amma ba aikin da Qur'ani da sunnan da musulunci ya bata kawai da ka ji ne yanzu ana batun da annabi kaza da kaza shi Allahu akbar Allahu akbar amma wanda ke alawa akbar kuma ya zo da girlfriend ne shi ce yau ka ji ka sha bayani Allah ya jara wala min al-ilmi illa al-ismi ba abinda kuma ya saura a lokacin man baga muke fadiwa ba abinda kuma ya saura fashe me daga cikin ilmi fashe suna ilmi kuma ya bace fashe suna yau da aka ji a ce Musa wani babban baku sunan shi Sheikh Al-Allama Al-Doktor Al-Mufti Al-Mubajjal Al-Menene Menene duka a fadi amma yazo saya kin da kake da karatun ko na islamiyya nan iye bude bakin shi dai ba da jawake da kake kira idan kaman a malam da saura kuma ba saura ma kan ga dewa ne saura su malam su salaf su sahabai su imam wallahi ba da suna bane aikin da sunna ne ba da suna bane Imam Malik ba in wani riwaya da aka gani misali a cikin muwattan shi almajiri shi na ba da labari zai ce haddathana Imam Malik babu sai dai ka samu kofin na ɗan baya amma almajirinsa zaka ji sun ce haddathana Malikun qala haddathana haka za su Imam al-Bukhari Imam al-Muhaddithin in almajirin za su bashi za su ba da hadithin shi me suke cewa muna ji suna cewa haddathana Imam al-Bukhari me suke cewa haddathana Muhammad ibn Isma'il sunan shi danye suna kai fadi Imam Malik Malik ake fadi amma in yazo ya bula cewa aka cucuda ya so gaskiya da kariya a wurin guda baka yi aka gane wannan gaskiya ne ko wannan kariya ne ina sauri don kai ga wani abin gane mala ta mini ishara kan tamin nan sai ce wal jahlu bi surati al-ilm kuma abinda ya yadu kuma shine jahilci ya yadu amma da surar ilimi yau ka shiga internet ko YouTube ne tun daga America ko ina ko Britain ko ina Ghana Nigeria ko ina ka kama YouTube ko ka kama ka je Facebook daga gan malam an sa riguna yafi 10 an daure rawani ko ake ce rawani ko yafi mita 30 ya zauna haka malam aje ya kullu huwa Allah wa da kul ka ce huwa shine Allahu ahadu guda Allahu shine ilimi da karantarwa wala har da wanda nace wai turfa bil wawa dukan su malamai ne su wai suna yada addini ne amma da me da tahilci kuma Imam al-Auza'i yana cewa idan malamai wadanda suke da ilimi suke yi shiru ba su bayyana ilimin ba don tsoron mutane za su zage shi ne za ce mai kaza ne za a surata da shi ne za yi mai kaza za a kama shi ne yasa bai bayyana da gaskiya ba in wai jahilai za su tashi su abin ga gabatar da bid'a kuma su yada bid'a kuma bid'a zai zama sunna yau ya zama ko bai zama ba ya zama mana yanzu an lullube jahilci da ilimi wai da ilimi ake yi kaga wani wai shi malami ne yayi jami'an kaza yayi kaza mala amma wai jahilci da jahilci ne kawai babu ilimi
وظهر فيهم تحقيق قول رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء ما قال النبي صلى الله عليه وسلم ده إفادي يزم الجسكية أكنسو وانما قال لي النبي هنا توا إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد ولكن يقبض العلماء أوكي ولكن يقبض العلماء بقبض يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبقى عالما اتخذوا رؤوسا جهالا فسألوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا النبي صلى الله عليه وسلم إنا أشيوا الله زي دقى إلمي أتكين الأمة زي وشي دا إلمي ني بعد ذي يكبا كوي ني متاشي أتكين دقى إلمي إيه نا إلمي ويان دقى شي بحكا الله زي يبا الله زي يحكا ني دا كاما معلمي ني دا من معلمي سترى سوا دا متوى معلمي يوا ولكن يتمنى معلمي ويا حوسن تي ويا مسلمات يا متو أما شي دا تي يا رسو وانا رواية فا wannan ruwa da yi filiku ta wai wannan ruwa bai ga to sai mu ci gaba Allah zai ta malamai mutuwa ne zai Allah zai karbe su ne har isaura hatta idza lam yabqa aliman har zai kai wani tin ba wani malami ittakhadhu ru'usan juhalan wanda za doke su malamai su ne juhal aka ce juhal kuma ba jahilun ba wadanda mubaraga ne wadanda suka kosa a cikin jahilci shi su za doke su wai su ne malamai fasalu za ta sha ata musu adefu musu tambayoyi fa aftu za su zama muftai su tabada fatawa bi ghairi ilmi ba tare da ilimi ba fa dallu wa adallu su bata kuma su bata da mutane malami za tambaye shi malam to haka tashi sallah anu hannun za kama shi a kirji ne ko cibiya ne ko karkashin cibiya ne aje to malamai dai su yi maganganu guda uku tunda uku ka kawo malamai dai su yi maganganu guda uku na farko dai kama hannu a kirji na biyu kan cibiya na uku a karkashin cibiya duk wanda kai ya inganta ya ce aka rawa kallawo malamai sai wuce ya ne to mai kafari yanzu muna cikin rikici muna so ka fita da mu cikin rikicin nana annabi kuma kai kaka wai malamai kuma duka mu je mu yi wai duka kuma abin gane daya ne alhali kuwa wanda yazo daga annabi sallallahu alaihi wasallam shine me kama hannu a kirjinsa ko kuwa kama alqabd ko kuwa alwudu haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi amma sai kai ka ba so yanzu wanda ya mai ta mai ya batar da shi shike da kanshi ma tunda ma abata yake yanzu su ne akan radio yanzu a Ghana tun kafin mu tashi da a gabatar da yanzu karatutukan da malam Ibrahim ke yi da wadanda ake yi daga tashi duka muna suna hawa kan internet ne akan YouTube sauran karanan bude mai ya sunan shi website da kanshi kuma yanzu mun bude mai har ma da page ma ba mu fara load videos din na ba da karatutukan da rubutu da menene duka zamu gabata a wurin domin da mu tashi mu yi aikin ba wani zai yi mana ba yanzu jahilci ake yadawa kuma da sunan ilimi malai ce wani ma kana al'amru ala ma wasaftuhu lak yanda a lokacin da al'amari ya zama kamar yanda na wasafta maka yanda na suranta maka ce arattu an ujaddida li amril di amril ilmi isa naso in jaddada al'amarin addini shine zikran zai yi wannan zikran la'allahu yanshutu fihi raghibun mutanabbih aw yanba'thu lahu waqifun mutathabbit yi wannan don wanda tun dama yana so yi aiki ne ya san qur'ani ya san sunnan ya yi karatun ne amma dama shi wani soro yake ko manto yake cikin aka ana fadin wannan abubuwa sai itamai da kwazo ifadakar da shi wanda kuma tun dama a kwance ke sai tashi isa abin da ake aikin ga kenan yanzu ata ambato ilimi ne kuma na gaske ata yada ilimin nan na gaske maganar na so in karanta ba yana karanta ba amma insha Allah next week muna da sanarwa cewa muna da karatu daga nani sunyani sauran dan gabatar da shi yasa wannan ya zama bambancin sunna da suna na farko kenan part 1 part 2 zai kasance daga sunyani amma duk wanda yake da handset yake da phone anan ko computer ko laptop menene da mu bada
link na na YouTube na kawai dai ka hawo da ka ji da tashan bayanai a wurin sauran nan sauran shine yanzu wani kokari za yi wannan ɗan bid'a da wannan ɗan su ɗan sunan ya za su yi tunkure ɗan salafiyan wanda za su karantar da Qur'ani da Sunna a bisan manhajin don mutane su waye da kai yanzu mutane wallahi sun gafala ne ba mu san abin da muke cikin na musulunci ba yanzu kuma akwai barna dewa a karkashin mu da mutane ba su faraka ba damu suna kokarin ya zan su a dakatar da su ayi wani kaza a tura wani ayi wani makirci nake shirya ba ne nake fadi ba an shirya wannan makircin a can lokaci da muke fadi kafin lokacin mu kuma kamar yanda tarihin ke fadi with the one who do not learn from history is bound to repeat the mistakes of his forefathers wanda ba zai yi karatu daga cikin tarihi ya wuce ba za ka yi ka doki karatu a cikin ba to laifin da ko kuskure da ubanninka suka yi sai kai ko ka mamaita isa dole mu karanta wannan abu ba mutane su san kamar mu san da mu muna son mu jaddada al'amari musulmai ne yanzu bamu da kaza bamu da kaza bamu da kaza bamu da kaza kuma musulunci is sinking kuma akwai manya-manya mutane da suke zaune akan don eje kasa kuma sai mun tona asiri insha Allah isa wannan zama sunna bambancin sunna da me suna subhanakallahu wa bihamdika sallallahu la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullah salafiya gh tv salafiya gh tv salafiyan shine s a l a salakena fiya f i yanna shake yime double y a h salafiya a h ka kawo gh tv salafiya gh tv malana karatuka na sahih bukhari da muwatta da bulughul maram da shama'il muhammadiyya da kuma kitabut tauhid ko kitab mutun talib al-ilm dukkan su ina nan na hausa mu kuma can gefe muna shigowa da na an karanci kuma sauran ka da na turanci zai fara hawawa yasa kuma a tura ma kowa in ka je ka gani sai ka press share ka tura kowa akan Facebook WhatsApp da Facebook don a ta yada da mu da ni da kai da su da mu ta yada wannan sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma gaskiyar sunnan ba wanda zai yi kuma ba wanda yake da ashirye yi fashe ni da kai isa ko dai kai ko dai ba wanda zai yi abin kenan ko kai kai ko ba wanda zai yi isa wannan kenan na Facebook kun kuma ka kawo salafiya amma ba DH da ka kawo ba sai ka kawo media sannan ka kawo GH salafiya media GH wannan kuma da ka gan sunan dai kawai dai akwai account din da kanshi na kuskure da dai mai al-markazul islami as-salafi sai na kawo al-markazul salafi GH muna kana GH na doso dewa mai mutane sun hawo kan wannan website amma muka kawo GH sai bambance sanan tsakanin website mu ko kuwa link mu da nasu da wanda su tun da ma akwai shi wuri isa wannan kenan na YouTube salafiya GH TV na Facebook page da da a ta tura videos din shine ya sunan shi salafiya media GH page kenan account al-markaz salafi Ghana wannan da larabci ne al-markaz salafi da larabci kuma ga kawo Ghana kuma Ghana da larabci shine ghainu da alif da nun da alif Ghana kenan subhanakallahu bihamdika sharallahu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk alhamdulillah cikin karatun shi wani su mutane kaman guda biyu kawai cewa yana son jama'a su gane shi aka ce salafiya kuna ji cikin lokacin da ana salafiya aka ce salafiya ba wani addini ba ne ba wata jama'a sabon jama'a ba ne ba wata abu da aka kafa ba ne dan shi kalmar salafiya tana da asali aka ce salaf bi ma'ana magabatan kwarai bi ma'ana sabai da wanda suka biyo bayan su su ne ainihin salaf kuma wanda mutane a kotu za mu dauki addini abinda malam ke kokarin bayyana muku kenan bayan su duk wanda ya kawo wani abu da ya shafar
al'adar yana nufi kowa ya yi kokari ya kama hanyar magabata, kuma ya yi nufi ta biyu ya yi magana kan waɗansu da suke yawon su kuma suna kan wannan hanya, kuma lokaci ya gwada kamar ba wannan suke kira kai ba, suna da wayansu nasu yani manufa, suna kiran mutane saboda wayansu manufofi daban-daban, shi yasa yana yi wa mutane sawa, yana sawa, yana tazir ga mutane su kula da wannan mutanen don suna da su, kuma suna da abin cewa su suna kira kan hanyar sahabbai cewa su suna ne, sai ma da ya ce ba suna ba ne amma suna ne, kuma insha Allah na san karatun gani ya shiga.